Arewa Stars Comedian, masu burbuɗan nishaɗi, mai saukar da hawan jini. Kaga hilin wannan ɗan gidan na mai rasulai, inda Allah ya sa a lokacin rikicin aure. Ka gaje nan wuraren wallahi. Amma kai, yaron nan wannan da ci rogo ne, ina ga kamar ihu yake. Kar ka gangara. Mahmudi, Assalamu alaikum. Hoton kwari. Wallahi, rayuwar duniya. Ina nan majalisa. Abba. Abin da sa ga na yi jigudun. Wallahi nan. Ladidi mai koko. Nan na sha kokonta. Ana abada kudin ana atare. Al'umma sun ɗauka ɓarawo. Kaga nan. Dan na tarar da mai rogo. Da yaro cikul da dama. Dan gidan ila gudun, yaran wurin ila gudun jaki ne. Ka ma san shi. Na san wani, na cire rogo ran nan ne. Rogon akwai gari. Ma malam da na zauna na gyara ciki. Nike gaya ma yaro ya Wannan rogon, wani abu da raka ake yi. subhanallahi. Wani abu da raka ake wannan rogon. Malam da na ci rogo yaro ya ta garza kuka na ce ka turo duk uban da zaka turo. Da na shakare na nan. Yanzu abin da nake so. Allah, ni fa yanzu ne yunwa fa nake ji. Abin da ke nan. Allah, ka san akwai wani yaro mai ji taron da ku da daɗan shan tsire ne ko ku a warce da kwai ko da ni da ban sani ba amma duk ne zo in tashi ba Kai, ina kiyaye ka alkur'an gidansu dan daba wani firgege. Biki ba ka ci kai. Zan ci mana. Aboki na inda Allah kai. kawo shi. Ai ba ka tsoron ta kwana. Ai tsoron ta kwana. Allah kawo shi. Yanzu aboki na kake daɗa birge ni. Ai kai dai gobe. Yanzu nan abin da nake so. In je in ɗan samu ɗan lido in je in samu kwalin sigara mu gangara gurin zogala. Mu sha mu ɗebo zogalan mutane. Sannan kuma sau nake idan tsohuwar nan ta gama abinci zan shigo tukunyai sai mu ta wajen abuti mu kai ta auna ta mu samu kuɗi mu samu kuɗin zuwa gidan kallo. Abin da ya kamata muke. Kai daidai. Kai, ga mai aure za mu ce. Kai, mai aure. Wallahi shi ne. Sauke. Yaro, dan gidan baba iya ne. An ya san shi, ɗan ɗan ne jikan barde su na ko. Ɗan wurin mu. Yaro, dan gida ne kai. Kai. Kano gyata masu ke hauren nura. Namu ne da mace nan. Kai dai yaro zo aure kawai. Zo aure kawai. 50 dai nake saida ta. Ya? Amma yanzu yanda ba su ya bace ku ba 30 ta. Yaro na kwallon guda ɗaya duka na kai ta yankawa. Na kwallon guda. Naira 30 za ka bada. Kwallon guda na 30. Naira 30. Yanzu wannan 30? Ah, 30. Ai yana da kyau a yanka. Yaro ka sayar. Alfuran ka sayar. Kai yaro. Auren nan ba ta ba ne ba. An ja yaro auren nan ba ku mata musu ba. Allah an garma take ba. An nan tuka baki na. Na ji mata wannan wallahi. Ba ka dinnan da tsiya. Ku bani kuɗin mana Kai kai yaro. ka ci kuɗi kai uku. Auren da kake gani ta ka ba ta ciwa na ɗan gutsan kaɗan. Oga ai ba a haka. Wada ko ce kun biya ni. Ba manya gidan ku ne? Dan uban ga ka turo ta dan uban da zaka turo dan uban ka. Ka je ka turo don uban da zaka turo. Mutum garin da uban wacce bai sama ba ko Amerika zaka turo ka turo ta muna nan muna jira. Kai in kana hara ka dinga duba bakin ka. Kai, yaje karshen ta dai turo Suleiman. Ka san me yasa nake tare da kai? Yaje turo Ka san me Suleiman. yasa nake tare da kai? Za ka tsoron rigima. mu je in ga uban da ya ci ma abin mu je in ga kowane shege ne Yawa. Ko Amerika za a kawo nan ba da sisi. Kai kallon nan. Wallahi ba ma gudawa nake ni ka shawo ma ita ya. Allah ka ni ba ma za su iya doka ta. kuma ya ci ma abin nan cikin su La ilaha illallah. ni ne suka ci ma abu na rance da Allah ku biya shi kudin shi ko in faffarka mutum yanzu nan Abin kina yara ta goma wannan. Wallahi ni ta isa kawo ma. Mu hada mu biya shi. Kai. Ko ta ina ta bi ma? to ku ba shi kudin shi Ai kenan, sai a danna subscribe.